sunana Abubakar Aliyu. Okay, yanzu kana buga kwallo a ina ne? Na buga kwallo a Norway, ake start. Okay. Sannan kuma kafin ka tafi turu wani team kenan? Ka tafi turu Geelec. Okay. So me kake da shi da zaka gaya ma mutanen Geelec da kuma supporters naku da suka fito su taya ku murna wannan? Gaskiya sai dai ba wani abin da zan ce, sai dai na gode sosai wanda suke zuwa kuma suke tasowa, kuma Allah ba su sa'a. Masha Allah, mun gode.